kai tsaya daga nan ki ɗau shayi ki sha mana haba an sami ki abu ki ɗauki sha mana kai ma ka ɗau Zai, ni ma aikin da aka banki mana ba sai ta sha mutu zai gwada kamar. Ban waya ne ake dawo. Ina ga babu da asawa da Da ka san gamuwa cikin hankali. waya cikin ki ba sai na mare ki ke ji na rance ban taɓa miki rantsuwa ba ke kwarjini kai mata da renuwa to ki kalle shi ido cikin ki ko da baki iskace da ki yaudara ki can mutane wai soyayya kuka Shina kan kuma kai wawa balanka ba ta bukata Okay. Za mu fara. We are off. Dubi, za mu ɗauki gudan. Close shot on Lawal only. Okay. Camera roll. Are you okay? take kamata ɗauka Call ta on bashi order please. wanda an kai highlights na yau ga jarumi ya zama lights na an kai lights man ni da aka samu mutunci inda dama ya zama sawun mutunci jarumi wata actor ya zama sawun man wallahi gaskiya na ce maka ci sarai amma Allah next time We are rolling. Scene 1, episode 1. ɗauka ki baya shayi Inside of Shayi hannun Lawali da hannun Z. After 2 count. 2, 1, action. Hey, are you good to go? kabobin nan na gini A to wannan ba kowa ka iya shi ba. wallahi Ina iya maimaitawa. to maimaita kin yi son mana yin ta 2 3 1 roll. Are you rolling? Sound roll. Okay. Tie shot on Z pace after 2 count. 2, 1, action. Scene 1, episode 1. Ina so in je gida in ga iyaye. Kwana biyu kawai zan yi in dawo. wannan kwana biyu da kike magana